Assalamu alaikum warahmatullah. Yanzu kuma za mu yi magana akan menene inorganic compounds. So inorganic compounds su ne akasin wato organic compounds, su ne abubuwa da aka same su daga abubuwan da basu da rai kenan, wanda duk abin da ka sani ka same shi ba daga plants ko animal ba, to ana kiran wannan abun inorganic compound. Misali yanzu idan muka ɗauki gishiri ina ake samun sa? Za a tona ƙasa ne a je a same shi kaman dutse ne. To shi gishiri ba daga plants bane kuma ba daga animal bane. To gishiri is an inorganic compound. Haka ma ruwa daga dabba ake samun sa ko daga itatuwa? A'a. To haka ruwa shi ma inorganic compound ne. Haka kuma duwatsu su ma inorganic compounds ne. Haka ma wato karafuna ma ba daga dabba aka same su ba, sannan kuma ba daga plants aka same su ba, su ma da inorganic compounds. Haka ma wato kanwa, potash kenan, kanwa shi ma za a tono ƙasa ne a fitar da shi ma ba organic compound bane, tunda ba daga dabba ko daga itatuwa aka samo shi ba. To da sauran abubuwa makamantan wannan, duk abin da ka sani shi kuma asalinsa ba daga plant ko animal bane, to shine wato inorganic compounds. Suna nan birjik, akwai misalansu da yawa, wannan kaɗan ne muka bayar insha Allahu. So wannan shine inorganic compounds a takaice.